Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 13 da mita 16 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare da fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kasashen Turai sun gargaɗi Ukraine akan gadar zaren da suka ce Rasha ta shirya mata bayan Moscow ta ce za ta tsagaita wuta a wasu biranen kasar. A Isra'ila an fara zaman ɗarɗar sakamakon yiwuwar samun tashin hankali tsakanin 'yan kasar da Falasɗinawa yayin da watan azumin Ramadana ke karatowa. Idan muka je Najeriya, yayin da dangin wasu fasinjoji da ke cikin jirgin kasar nan da aka kai wa hari a Kaduna ke cewa har yanzu ba labarin 'yan uwansu. Majalisar dattawan kasar ta bawa shugabannin soji wa'adi don fara yin lugudan wuta akan maharan. Daga yau sai amfani da na'urar da muka ba su kuɗi suka siya su je su bi wa'annan 'yan ta'adda su yi musu bama-baman wuta. Idan nan da kamar sati ɗaya zuwa sati biyu abubuwan da muka sha'ai ba a yi ba mun yanke hukunci. To sai ku biyo mu a cikin shirin don jin kowane hukunci ne wannan. Tsohon gwamnan Kano a Najeriya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana kwarin gwiwar cewa jam'iyyar da ya koma ta NNPP mai kayan marmari da ke shirin babban taronta na ƙasa a yau za ta samu shiga a wajen jama'a. Wannan fita ta zama wajibi kuma ta zama tilas a kanmu yayin da Allah ya sa muke cikin wannan lokaci. Mu ne kaɗai wanda Allah ya ba damar mu ɗaga jama'iyya a cikin wata ɗaya ko wata biyu ta gauraye Najeriya gabaki ɗaya. To za ku ji dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Ana nuna shakku a Ukraine akan wani alkawari da Rasha ta yi na tsagaita wuta a kewayen birnin Kiev da Chernihiv. Moscow dai ta ce ta yi hakan ne domin gina amana. Amma shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai jira ya gani a ƙasa tukuna. Kasashen Turai sun yi ishara da cewa Rashan na janyewa ne daga yankunan da dakarun take shan kashi. A don haka ta buƙaci Ukraine kar ta sakankance. Even as these announcements were made, the fighting in Ukraine has continued in the southern. Wakiliyar BBC ta ce ko da a lokacin da ake bada wannan sanarwa ma ana ci gaba da gumurzo a Ukraine domin mutum 7 sun mutu a kudancin birnin Mykolaiv na tashar gabar ruwa a lokacin da wani makamin roka da Rashar ta harba ya dira akan wani ofishin gwamnatin lardin. A Yemen ma yarjejeniyar tsagaita wuta na shirin fara aiki bayan da kawancen da Saudiya ke jagoranta da ke yaki da 'yan tawayen Houthi ya ce zai dakatar da yaki a lokacin azumin watan Ramadana. Gamayyar kungiyar ta sanar da cewa za ta dakatar da ayyukanta bayan wata tattaunawa da suka yi a Riyadh ranar Talata. Ta ce tana fatan matakin zai taimaka wajen yin shawarwarin da ake yi a halin yanzu akan rikicin. Amma shugaban 'yan tawayen Houthi Muhammad al-Bukaiti ya ce tsagaita wutar ba ta da wata ma'ana idan har Saudiya bata janye ƙawanyar da ta yi wa ƙasar ba. Firaministan Isra'ila Naftali Bennett ya yi gargaɗin cewa ƙasarsa na fuskantar wani sabon yanayin ta'addanci bayan da mutane 5 suka mutu a wani hari irinsa na 3 cikin ƙasa da mako guda. Mahukunta dai sun ce ɗan bindigar wanda tuni aka harbe shi ba Falasɗini ne wanda ya zaman gidan jarin a Isra'ila. This is the most deadly attack of its kind in Israel in years, and there's some video footage that appears. Wakiliyar BBC ta ce wannan shine hari mafi muni irinsa da aka taba kaiwa a Isra'ila, kuma wasu hotunan bidiyo da aka saki sun nuna maharin sanye da bakaken kaya rike da bindiga. Jami'ai kasar dai sun yi gargadin za a iya samun karuwar tashin hankali tsakanin Falasɗinawa da 'yan Isra'ila a daidai lokacin da ake shirin shiga watan azumin Ramadana. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bankin Duniya ya ce ya dakatar da wasu ayyuka 4 a Afghanistan sakamakon matakin da kungiyar Taliban ta dauka na hana 'yan mata komawa makarantun sakandare. Ayyukan da kiyasi ya nuna za su lakume dala miliyan 600 za a gudanar da su ne ta hannun asusun tallafawa tattalin arziki na Afghanistan. Bankin ya ce yana son ya samu tabbacin cewa kungiyar za ta yi mi'ara koma baya akan wannan mataki da ta dauka. Asusun kula da kananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce har yanzu makarantu na nan a garkama a wasu ƙasashe 23 sakamakon annobar corona. Alƙalima dai sun nuna cewa akwai cewa miliyan 150 yara miliyan 150 ne suka rasa akalla rabin karatunsu na zahiri a aji, yayin da wasu yara marasa galihu musamman mata ba su koma makarantun da aka buɗe ba.
Shugabar hukumar ta UNICEF Catherine Russell ta shaidawa BBC cewa waɗanda suka daina zuwa makarantu suna fuskantar barazanar cin zarafi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu faro rahotannin namu daga Najeriya, inda Majalisar Dattawan Ƙasar ta buƙaci sojoji su yi amfani da kayan faɗan da gwamnati ta samar musu wajen yin lugudan wuta akan 'yan fashin daji da ke addabar al'umma a faɗin ƙasar. 'Yan majalisar sun kuma yi Allah wadai da harin da 'yan bindigar suka kai kan jirgin ƙasa a ranar Litinin a Kaduna. Suna cewa ya kamata jami'an tsaro su gaggauta ɗaukar matakan murƙushe maharan. Sanata Ubasani shine ya gabatar da wannan kuduri a gaban majalisar, ga kuma karin bayanin da ayo Ibrahim Isa. Mun ba su shugabannin sojoji na ƙasa da na sama umarni cewa daga yau duk abin da ya kamata a yi su yi amfani da na'urar da muka ba su kuɗi suka siya domin su amfani da shi su je su bi wa'annan 'yan ta'adda su yi musu bama-baman wuta. Mun ba su wannan abu. Na biyu, mun ƙara jin ra'ayinsu na cewa al'ummanmu da suke wannan ƙauyukan nan yau in ka tashi daga Kaduna za ka zo Abuja, ko daga Abuja za ka je Kaduna, sai ka yi tafiyan kilomita 1 baka jami'in tsaro ko ɗaya ba sai daji, baka ga wani mutum mai wanda aka sashi a hanya ba domin ya kula da rayukan al'umma. Shi ma wannan na ja ra'ayinsu. Na kuma ƙara jin ra'ayinsu da cewa ita gwamnati wannan tsarin kundin mulkin ƙasar nan ne ya gaya mana cewa abin da ya kamata shugabanni su yi na an zaɓe su ire-iren mu. Na daidai a kare dukiyar al'umma da kuma rayukansu. To duk wani abubuwan ba ɗaya da ake yanzu nan. A baya kun taɓa irin wannan ƙudurin kuma gashi an sake komawa ruwa. Me majalisa ta ce akan wannan? To abin da muka yi shine idan nan da kamar sati 1 zuwa sati 2 abubuwan da muka ci ba a yi ba, mun yanke hukunci za mu sake kawo jami'an tsaron nan mu kawo su majalisar dattawa, kuma mutanen ƙasar nan kowa da kowa ya ji dalilan da ya saka ba so su haka. Kuma mun kara jin ra'ayin shi kanshi shugaban ƙasar Najeriya, saboda da mu gamuwa shi da zaɓin mu aka yi, kuma muna da haƙƙin mutanen ƙasar nan. In ka tuna na yi ƙuduri domin a ƙirƙiro 'yan sandan jiha, na sake tabbatarwa a wannan ƙuduri da na yi. In ka ɗauki ɗan sanda da ya fito daga wannan wuri, ya san mutumin da ya zo bako, ya san anguwan da yake, ya san garin da yake. Shi yasa duk ƙasan duniya da take maganin rashin zaman lafiya za ka samu cewa akwai 'yan sandan ƙasa, akwai kuma 'yan sanda na jiha. To menene majalisa ta yi akan wannan kudirin batun 'yan sandan na gida? Waɗansu ba su goyi bayan wannan kudiri na ba, waɗansu sun goyi baya, amma har yanzu nan na sake jin ra'ayin su cewa waɗanda ma ba su yarda da shi ba su zo mu haɗa kai domin shi ne mafitanmu a ƙasar. Sanata Uba Sani kenan ɗan majalisar dattawan Najeriya. To iyalai da dangin wasu fasinjoji da ke cikin jirgin kasan da aka kai wa hari a Kaduna ranar Litinin na cewa har yanzu ba san halin da 'yan uwansu ke ciki ba. Gwamnatin jihar Kaduna dai ta tabbatar da mutuwar mutum 8, sannan fiye da 20 suna kwance a gadon asibiti sakamakon raunukan da suka samu. Harin dai wanda shine irinsa na biyu da 'yan fashin daji suka kai kan jirgin kasan fasinja yayi matukar tada hankulan 'yan Najeriya. Ga Zahraddin Lawan da karin bayani. Dangi da iyalai da dama ne ke ci gaba da taraddadi saboda rashin sanin takamaimai halin da makusantansu da suka hau jirgin kasan da aka kai wa hari ranar Litinin ke ciki. Gwamnatin jihar Kaduna dai ta ce takardar da ke dauke da jerin sunayen fasinjoji da suka samu daga hukumar kula da sufurin jiragen kasa ta Najeriya na nuna cewa mutum 398 ne suka sayi tikiti, amma mutum 362 ne aka tabbatar sun hau jirgin. Babu masaniya akan takamaimai ko mutane nawa suka kubuta daga mummunan harin. Jirgin kasan wanda ya tashi daga Abuja da misalin karfe 6 na yamma ya gaza isa tashar Rigasa a Kaduna har bayan karfe 8:25 na shekaran jiya Litinin, lokacin da aka tsara zai isa. Shaidu sun ce 'yan fashin dajin da suka farwa jirgin sun yi awon gaba da mutane da dama, zuwa yanzu kuma ba a san ko mutane nawa suka sace ba.
wani mutum da 'yan uwansa uku ke cikin jirgin ya ce har yanzu ba su ji daga gare su ba. Da muna tare da su a cikin jirgin aka kwashe su saboda da muka je su sun koma ciki, ta yana tare da matan shi, matan kuma na da juna biyu, so ina ga ya koma duk abin da zai faru ba zai bar ita ɗaya ba. Kama dai har yanzu ban mu ji labarin su ba a ce mana komai ba, mun dai ban ma Allah zabi. Yaushe kuka yi magana ta ƙarshe da su waɗannan 'yan uwa naka ga shahada mai juna biyu? Muna kai nan kafin abin ya faru muke tare da shi, muna labari kawai da abin ya faru shine muka rabu saboda wutan jirgin ya dauke gaba daya. Kawo yanzu kamar kun an tuntuɓe ku ne haka ko kun kira wayoyinsu sun shiga? A wayoyinsu ba sa shiga, duka kashe sake ba mai tuntuɓe ne, amma dai gwamnati tana kokari ta rike na don su ko sojojin gaskiya sun yi kokari saboda su suka cece mu kuma su suka taimaka duk su suka yi mana da ba da su da ikon Allah da fita cikin wani halin da muka samu kanmu. Addu'a mu ga Allah shine mutanen Allah ya tona musu asiri, Allah kuma ya bayyana da su, Allah kuma duk wanda aka dauka ya dawo da shi lafiya. Kamar za ka iya kiyasta adadin waɗanda aka kwashe daga shi wannan tarago da yake gaban ku? Wallahi ba mu sani ba gaskiya. Su ma dangin wani matashi da ya je Abuja don duba lafiyar kakarsa, amma lamarin ya ritsa da shi, ya shaida min cewa bayan aukuwar harin sun yi ta kiran wayarsa amma ba amsa ba. Da safiyar jiya Talata ma da suka sake kira sun ji wayar a kashe. Ya ce sun yi nema har zuwa wurin da abin ya faru a daji amma ba su iya ganinsa ba, sun kuma je asibiti har da ɗakin ajiye gawarwaki ba su gan shi ba. Tuni dai hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta sanar da dakatar da zirga-zirgar jiragenta tsakanin Abuja zuwa Kaduna. Shugaba Muhammadu Buhari kuma ya ba da umarnin gaggawa na gudanar da bincike, sannan ya umarci jami'an tsaro su kubutar da fasinjojin da aka sace. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. To dangane da wannan batu, Yusuf Tijjani ya tuntuɓi wasu mazauna kusa da tashar jirgin ƙasa ta Rigasa da ke jihar Kaduna domin jin ko me suke cewa game da wannan hari da 'yan fashin dajin suka kai wa jirgin ƙasan, ga abin da suke cewa. Gaskiya ba mu ji daɗin abin da ya faru ba, har ga Allah. Ba yau aka fara wannan abun ba, ana yi a Birnin Gwari, ana yi a Zamfara, ana yi a Kaciya, ana yi a hanyar Abuja, ba inda ba irin waɗannan abubuwa. Amma ba abin da ake ɗaukar mataki a kai, ba gwamnati kaɗai za ta ɗau ɗawainiya ba. Har mutanen da jirgin ke bi ta hanyar garin su ma su ɗau mataki in sun ga wani su kai report ga hukuma, kuma hukuma ta hukunta. Amma babban ɓata gari shine ba a biyan jami'an tsaro abin da ya dace a biya su. Shine magana kawai. Tsakani ga Allah ba mu ji daɗin wannan al'amari ba. Wannan abin bakin ciki ne a gare mu. Saboda haka wannan abin damuwa ne ta sami duk wani mutumin kirki, to wannan damuwa ta samu gare shi. Saboda haka wannan al'amarin ba mu ji daɗin shi ba, kuma bai dace ba. Ya kamata ba aikin gwamnati ɗaya, har mu talakawa ya kamata mu tallafa in mun ga wani abu wanda bai dace ba, to mu yi kokari mu kai report. To abin da muke samun cikas kenan. Gaskiya abin da muke so gwamnati ta yi a ƙara ɗaura security ita ce abin da yake damun kowa. Saboda me kaga wannan abin yanzu wa'inda suka rasa 'yan uwa da wa'inda suka rasa rai ya za su ci, ba daɗi muka ji ba. Mu da muke kasuwanci a nan gaskiya ba mu ji daɗi ba. A taimaka security ta ƙara zage damtse akan security, gwamnati ta ƙara zage damtse sosai. Wasu mazauna yankin Rigasa kenan da ke bayyana ra'ayoyinsu game da harin jirgin ƙasa na ranar Litinin.